ina kuke mabota son shege fina-finai masu armashi da citta ku shirya domin shege wani zazzafan shiri daga SAY Dub Studio mai suna Dauki ba dali. Kamar a wata shekara ka taɓa yin aiki. Misalin shekara ta 1908. Wannan shi ne da haka shi kenan. Shi ya kasance jami'i ne mai aiki tukuru. An tura shi sashin ƙasa da dama. Ba kowa bane face yallaɓai Fitrato. Fatan kun gane. Dauki ba dali. Idan kana jin jami'in kwarai, wannan kawai suna ne na. Yallaɓai ce. Ko kaɗan wannan ba aikinsa ba ne. Me kike nufi? Kika ce ba shi ba ne. Baba! Yanzu ya za a yi, gashi babu wata dama sai wannan kawai. Ni fa dama sun da na ce ban amince ba. Me yake damu cikin zuma na? Ni ba wata nutsuwar zan iya yi. Kuma idan wannan magana ta ta kare a kaina kawai, abin da nake gani kawai a sami yallaɓai Raton. Ko ba haka bane ba? Kawai zan gaya mahaifinki. Ka gaya mahaifina kuma? me ka ce nufi ɗana Ai ko me nake nufi ba sai na maimaita maka shi ba. Kawai shi kenan don wannan abin ya same ka sai ka sa kanka a cikin damuwa. Ina so su jira da zandiran musu kamar guguwar tsunami. Dauki ba dali. Mamata tana cikin mu muhimman gurabe gare ni har ma na rashin mahaifi. Wannan ne ya sa kawai. Lalle ka sani mahaifina ba san wasan ka bane. Na kan iya sarrafa fushin zuciyata ne kawai kafin na fusata. Kasance jarumin sadauki. Dauki ba dali. Wannan shiri zai zo muku daga SAY Dub Studio. Masu gangamar fassara in. kai jira